aikance alistairu da ya gano fi sauyo na yau ina rikwe kwaibere sa sa ka barbace ifuka ananiya ho an ban ala amina mga yi kuna ka a bai manino alkhairi guno a kuna amma alamari ka cere ka bara amma alkhairi a hannu silamase. amene ila alo a honniya silama se zanka masa irku ya gano ibara ibada te yi bara ya irku ya bauta yi bara ya awo alkhiri te yi buru sai ya ce zanka ta hali yi bara na haifo yi ka dini hungu te da ya ciro mene ila alo to ha zanga ya cero kuna hinisi si boron mace ifo ka ngu te nfiso yi nori kwese domi curo nhai gayyo. da ya haika ganna ina rikwa ikwe bai duka nan di gona a dini wakuna na nawa ba'ulmace ifo ka nna jin da nna Amarika ba fi son sese yano kwee ne ambara nan bongo yeti ka mgbanwe zeri kwaika ya gayyo domin ganna

na man mammon nwoyocci ba ku a jingarin na mariyo di kuna to si ya istikhara kandu ko istihararite gano faji ka bara faji ka agayiyo ko tabbatiyo. anda sahabi haɓi jabir abdullahi ko ko yadda nara na babadi ka a ci. sallallahu alaihi Wasallam.

اللهم اني استخيرك بعلمك واستقدرك بقدرتك واسالك من فضلك العظيم فانك تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغيوب اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر ويسمي حاجته خير لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وان كنت تعلم ان هذا الامر ويسمي حاجته شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني وصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضنيه دي أنا في سيو نور كي سيدني كي استخارة نا أمني ماري دي أو في سيو

a nwene istighara dita yi banna irpe mana malaakari ma hunu haibidiga yanu irpe sunan haibidi a duri mace a sai to ngari a abine bi ka a wani abine asu iya yi ka ciniko diniyo haibidiga a nwene istighara yi banna